Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu bibiyan wannan channel dinmu na Uthman Inspire, wato channel ne da yake kawo muku fassarar algaita zalla. Yau ma na ƙara ɗaura muku wani tsohon fim, wani gagarumin fim wanda wasu suke jira, suke ta jiran fim din su gansa, wato barkono. Wannan fim din fassarar algaita ne, tsohon fim ne, mutane da yawa sun san sa, wasu sun kalla, wasu ba su taba kalla ba, labari suke ji amma suna neman sa a YouTube ba su same shi ba. To masha Allah, yau na daura muku shi kyauta. Kawai abin da ake bukata shine zuwanka na farko ka yi subscribing, ka danna alaman kararrawa, sannan ka yi liking din bidiyon, sannan ka yi mana koda alaman godiya ne a comment section. Idan kuma dama already ka riga da ka yi subscribing, to da ka yi liking, sannan ka yi comment. Sannan in a kasan comment din wanda akwai wani fim da kuke da bukata a daura muku shi, kun neme shi kun rasa, sai kun yi magana a comment section. Insha Allah kafin sati ya zo za a daura muku shi in Allah yarda. Sannan za a dinga daura muku fina-finai jifa haka nan. A lokacin da ban da aiki sosai zan dinga daura muku fim insha Allah. Wannan fim din kamar yadda kuka sani shi ma yana da password. Za ka ɗauko wannan application din Z Atiba a Play Store ɗinka, za ka yi searching ɗinsa Z Atiba. Wasu sun san me amfanin sa, gashi nan. Za ka yi searching Z Atiba, to gashi nan. Ko kuma ka ɗauko Winira, duk aikin su ɗaya ne. Ko wannan zip extractor, ko kuma Winira, ko kuma zip extractor shi ma, ko wannan dukkan su dai aikin su ɗaya ne. Ko abin da ake bukata, abin da ake unzipping din application shi da ku dauko. Sannan in ka riga da ka dauko shi, zaka zo pin din yana da password wanda shine a cikin bidiyon nan insha Allah zan nuna muku password ɗinsa. Akwai link a comment section. Kar wani zai yi ganin bidiyon bai wuce minti 3 ba ko minti 4 sai ce to ai wannan ayi ba pin din bane, ma zancen banza ne. A ba zancen banza bane, pin din ne. Wannan security pin din ne. Pin din yana comment section, ko ka dauko shi ma ba zai bude ba saboda akwai password. Kuma shi fa sa wannan password din da nake kar ku ga dauka ko wani abu ne, da manufa biyu nake sawa. Manufa na ɗaya shine damuwa na tunda ba za a bar ni tsora muku pin din direct ba, ɗauran yana wahala a YouTube, to sai in ɗaura muku bidiyo. In kun kalli bidiyo, wannan shine riba na. Manufa na biyu kuma shine saboda amfanuwanku. Wani yana da data, yana da 1 gig, amma in yaje ɗauko fim ɗin, in na ɗaura muku shi a nauyin sa yanda yake, ni zan ɓata MB da yawa wajen ɗaurawa, kuma za ku ɓata MB da yawa wajen ɗaukowa. A fina-finan da na ɗaura a baya, ina ganin akwai fim ɗin da ya kai wutar jeji shi kadai, ina ganin ya kai 2 GB shi kadai. To yanzu na bullo da wani tsari, insha Allah zan dinga muku compressing din fina-finan, wato zan dinga rage nauyin fim din yanda ba zai dinga wuce MB 500 700, tsanani 1 gig. Tsanani 1 gig yayi yawa, yani 1 gig insha Allah. To shine amfanin da abin da yasa nake sa shi a wannan shi zip din kenan. To in kun je ko za ku sa password, za ku kalli bidiyon nan sai ku sa password din da wannan fim din kuma shine gashi nan, zan rubuta muku shi, ku kalla, kowa ya kalla. Da ku danna 1 STGENALGAITA. wannan shine password din pin din. Da zaran ka bude ka yi extracting din pin din, da zaran ka yi attempt to extract the file, zai nuna maka wannan yana bukatan password, sai ka saka wannan a matsayin password ɗinka. da yardar Allah kana sawa pin ɗinka zai bude shaf. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku ajiye mana sunan pin din da kuke so a daura muku gaba a comment section. Mun gode.